to su kuma ɗabi'ar mutanenmu musamman ma da mutanen yankin nan yanzu abinda aka saba da shi kawai kullum sharrin mutane ake so a ji a bakinka ba alkhairinka ba. Wannan bijimin namijin ƙoƙari da yi akwai doka da yanzu aka yi, in ba ku manta ba rikici ya taɓa tasowa da wata yarinya akan maganar sa hijabi a nan ƙasa, wanda mutanenmu yarbawa suka bi kes ɗin nan aka yi ta bugawa tun daga matakin farko na shari'a har aka ji Supreme Court. Yarbawa suka yi wannan ƙoƙari, daga ƙarshe abin ya zama doka a Najeriya cewa a gwamnatance musulmi ko musulma mace tana da ikon saka hijabi, kuma ba hijabin fa da ake magana ba irin wannan wanda matanmu ke sawa ba dogo har su nemo niqabi. Hijabi ne da bai wuce baby hijab suke ce, to wannan hijabin ne ma fa akan sa ake rigima. To da yan uwan mu Yarbawa suka yi wannan kokari, to daga baya sai abin ya zama doka hatta a bangaren jami'an tsaro mata musulmi suna da ikon saka wannan kayan, sawa'un a dan sanda ne ko a soja ko a ina ne. To a wani bangare daga cikin bangarori na Navy, bayan doka ta ba da damar ana iya yi, sai su suka hana, suka ce ba za a yi ba. Lokacin da shi Bello Matawalle, shi ministan tsaro, ya samu labari sai ya rubuta takarda ta musamman zuwa gare shi, ce a matsayinsa na ministan tsaro tun da doka ta ba da dama dole a bari wannan dokar ta aiki. To kaga koyaya abu yake, in dai da sunan musulunci ne wasu ke so su daƙile shi, wani ya samu dama ya amfani da wannan damar, to wallahi ya zama wajibi gare mu faɗa ma al'umma ko mu ce ku bi shi da addu'a ku masa fatan alkhairi. Wallahi malam mun riga mun saba da sharri, kullum muna faɗa muku cewa shugabannin nan tunda kun daɗe kuna addu'a ma da kyau, ku dawo ku yi addu'a mai kyau a kansu, ku fahimci tasirin mummunan addu'a. Na faɗa na ce akwai wata mata a Misira kwanan nan aka ganta a makabarta, kusan shekarar ta 45 a makabarta take kwana. Sai aka zo ana bincikar ta ya aka yi ta dawo makabarta take kwana, shine take ba da labari dalilin da yasa ta dawo makabarta take kwana wajen shekarar ta 45 a makabarta. Ta ce wata rana tana da 'ya'yanta guda 4, 'ya'yan suna yawan samun saɓani da rigima tsakaninsu, da suka yi faɗa isu sai suka fusata ta, sai ta ce tana roƙo